Shege makwaci. Fara sorenin wayo. Kabari. Na mana matar gidan nan. Subhanallahi malam waye kai? Kake firgita. Ni ba mahaukaci bane. Jiya Juma'a na ce ba zan zo wajenki ba, yau Laraba sai ranar Litinin. Babanmu ne ya kira babanmu da shi da mahaifiyata ta uku. Suka ce in aure, amma na ƙi shi ne suka wuce ni. Amma yasa na zo nan wajenki zan yi aure. Auren nan ba zan kare ƙudurinsu ba. Daman na zo miki da kyauta. Daman ku ba a rasa ku da kyauta.